بسم الله الرحمن الرحيم هدبر جمعة نوانا ماكو دتاكي رمضان وتن إيماني دسامر دا غرازا ودياتا تبتغى الله أبنجدن تاليكي واند أتكي لتافن سمي جرمايكي تشوا من المؤمنين رجال صدقوا ما آهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا معنا أتكي واتنا متاني da suka yi imani da Allah akwai gwaraza da suka yi Allah wa Allah alƙawarin jajircewa wajen yaki a tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kuma cika alƙawarin da suka dauka a cikin su akwai waɗanda suka samu shahada haka ma akwai waɗanda suke araye suna tsumayar samun wannan muƙami basu sauya wannan alƙawari da suka dauka akan su ba ba kuma su rage masa ƙarfi ba ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lalle annabinmu kuma shugabanmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi ta tafarki mai kyau har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa imani da Allah yana cikin manyan ni'imomin da yake girmama bawa da shi Allah yana fadi a cikin Alkur'ani mai girma walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim ma'ana sai dai Allah madaukakin sarki ya sanya soyayyar imani a cikin zukatan kamilallin cikin ku ya kuma kawata shi a ciki haka ya sanya suka karba suka bar kawata duk wani abu da bai kamata ba ya kuma sanya musu kin inkarin ni'imomin Allah da fita kai iyakar shari'ar sa da saba umarnin sa su waɗannan su kadai sune waɗanda suka san hanyar shari'a suka kuma tabbata akai duka saboda falala da karamci daga Allah wannan kam ni'ima ce babba daga Allah madaukakin sarki zuwa gare su ilimin Allah ya maimaye komai Allah kuma mai cikakkiyar hikima ne wajen zartar da komai babu wani tantama akan cewa watan Ramadan shine watan imani na hakika dalilin haka ne ma ayoyin da suka yi magana akan azumi a cikin Alkur'ani mai girma suka fara da kira da sifar imani Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani lalle Allah mai girma ya shar'anta muku wajibcin azumi domin tsarkake zukatanku da daidaita sha'awarku da fifita ku akan dabbobin da suke bin sha'awarsu shin wannan wajabta azumi da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku kamar yadda ya karlanta ma waɗanda suka gabace ku ba zai muku wahala ba saboda wajibi ne akan mutane baki ɗaya wajibcin azumi da tsayawa domin sa duka domin rainar ruhin tsoron Allah ne a cikinku da kuma karfafa zukatanku akan a tsarkake su shi kuwa imani na ainihi shine gasgata duk wani abu da yazo daga Allah madaukakin sarki da kuma yin aiki a ƙarƙashin wannan gasgatawar shahararren hadisin ji mala'ika jibril alaihi salam wanda yazo yana tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam akan haƙiƙanin imanin da ya zama dole zuciya ta kudurta a lokacin da ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa da cewa da gasgata samuwar Allah da samuwar mala'ikunsa da tattafansa da kuma manzanni da ranar lahira da kuma imani da kaddara ta alheri da ta sharri imani bai takaita akan kalma kawai ba shi imani na hakika shine wanda ya samu wuri a cikin zuciya sannan kuma aiki ya gasgata shi Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa hum وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا معنى للي مؤمنين قسكيا دا أقود يوشي سكي تجين حالن سوران الله داي مسا بيايا سوني وطن داي عام بچ الله مدوك كنسر كي زكاة تنسو سكي كرما سكما چكا تقر جننسا سبو دا حكا نيما أدوك سن دا حكا كرن تاماسا آيون القرآن مي جرما سا إيمان سا كارك أبيد تبتا سكما كارن ميك أويا da ilimi ba sa dogaro da kowa sai da Allah shi kadai mahaliccin su wanda kuma yake ba su arziki da kariya su waɗannan mu'minai ne na gaskiya mu'minai na gaskiya sune waɗanda suke tsayar da sallah suna kuma masu cika shirkunnanta cikin tsoron Allah da miƙa wuya domin sun kasance a koda yaushe cikin ambatansa
suna kuma ciyar da wani sashi na arzikin da Allah madaukakin sarki ya basu a fagen jihadi da biyayya da taimakon marasa karfi lalle masu waɗannan sufofi sune mu'minai na gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa musulmi shine wanda sauran musulmai suka tsira daga harshen sa da hannun sa mu'mini kuma shine wanda mutane suka amince masa a cikin dukiyar su da rayukan su duk wanda dabi'ar sa da ayyukan sa suka kaucewa umarnin Allah madaukakin sarki da hannun sa to kuwa ya kauce gabanin hanyar imani saboda haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mazinaci baya yin zinar sa a lokacin da yake yi a matsayin sanan mu'mini haka ma mashayin giya baya shan giyar sa a lokacin da yake a matsayin mu'mini haka ma barawo baya satar sa a lokacin da yake yi a matsayin mu'mini lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kora cikar imani ga duk wanda yake cutar da makwabcin sa ko kuma yake kwana a koshe alhali makwabcin sa yana kwana da yunwa kuma yana sane saboda shi imani dole ne ya hadu da aiki annabin mu sallallahu alaihi wa sallama an je shi wata rana yana cewa wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba wallahi bai imani ba sai aka ce wane ne kake nufi ya rasulullah sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda makwabcin sa bai aminta daga cutarwan sa ba haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutumin da ya kwana a koshe amma makwabcin sa na kusa yana kwana da yunwa alhali yana sane to lalle bai imani da ni ba imani na hakika shine wanda yake kiyaye mai shi daga kutsawa cikin haƙoƙin wasu da zaluntar su yake kuma tsarkake zuciyar shi daga barin ƙeta da hasada da son kai da kiyayya da yaudara da ha'inci da cin hanci da rashawa da barna shine kuma yake tsaftace da daidaita dabi'un mai shi a kuma ga tasirin haka a cikin rayuwarsa da duk wani motsi da yake yi a cikin rayuwa da mu'amalar sa da daukacin halittar Allah ya zamo mai tausayi ga mutane da dabbobi da ma abubuwa marasa rai duka saboda neman yardan Allah shi kadai Allah madaukakin sarki yana cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura ma'ana suna ciyar da abinci duk wanda suna matukar bukatan sa suna ciyar da shi ga matalaucin da ya gajiya wajen nema da karamin yaron da ya rasa mahaifansa da fursunan yakin da baya mallakan komai suna kuma fadi a cikin zuciyarsu cewa muna ciyar da ku ne kawai saboda bidan neman yardan Allah ba ma son ku ba mu wani abu a maimakon sa ko kuma ma ko ku yi mana kyauta haka ma ba ma son yabo daga gare ku shi imani tamkar wata bishiya ce da jijiyoyinta suka kafa a cikin ƙasa rassanta kuma suka yi sama idan har jijiyoyinta suka tabbata suka kuma yi ƙarfi sai ta fitar da ƴaƴa da izinin ubangijinta shi kuma azumi na gaskiya yana fitowa ne daga asalin wannan imani sai ya gadar da zuciya da natsuwa game da kwanciyar hankali da kuma halarto da Allah madaukakin sarki a cikin komai sai ka ga mai azumi na gaskiya baya ƙarya saboda an yi hannun riga tsakanin azumi da kuma ƙarya azumi matakin kololuwa ne na halarto da Allah madaukakin sarki a boye kafin ma a sarari sari ne da yake tsakanin bawa da ubangijinsa ita kuwa ƙarya babban alama ce ta munafunci hasali ma ita ce babban alamar sa saboda haka ne ƙarya ta yi hannun riga da hakikanin azumi ba za su taba haduwa a inuwa ɗaya ba ko dai mutun ya zama mumini mai azumi ko kuma mutun ya zama makalaci saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk bai bar maganar ƙarya da aiki da ita ba to babu ruwan Allah da barin abinci da abin shan da yayi haka ma lokacin da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa shin mu'mini zai iya zama matsoraci sai ya ce na'am aka ce masa shin mu'mini zai iya zama marowaci sai ya ce na'am aka ce masa shin mu'mini zai iya zama makaryaci sai ya ce a'a lalle imani da Allah yana da wani dandano na musamman babu masu jin wannan dandano sai waɗanda suka yarda da Allah da zukatansu suka cika da imani annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutumin da ya yarda da Allah a matsayin ubangijinsa ya kuma yarda da musulunci a matsayin addini ya kuma yarda da Muhammadu a matsayin manzo lalle ya dandani dadin imani haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa abubuwa uku kam duk wanda yake a kansu ya sami dadin imani ya zamo ya fi son Allah da manzansa akan kowa ya zamo idan zai yi so ya so saboda Allah madaukakin sarki sannan ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan Allah ya tsamo shi daga cikin sa kamar yanda yake kyamatar a jefa shi a cikin wuta
إيماني لك أوان أبيو أنجومني أنجومي النبي صلى الله عليه وسلم يناتشوا وأن إيمان سويف تكاسوني وأن سكي فيك أوان أبيو ما سكوم سوك ينكي سكي وكما تيبا متاني كيوا متاني ما سكي تيبا مسكيوا سكي وكما كيوا وأن أبيو دا عظمة تكيزا دا كسان تيوا تارد متاني دا كسان تار متاني متاني ما سكي كسان تارسون للي إيماني حسكيني إبادة ما حسكيني دوغوان دي أن تنداتي إيماني da gardin ibada dole ne ya zama mai saukin kai da kyautata mu'amala ba zai taba yi wa halittun Allah girman kai ba ba zai kuma tike musu fuska ba ba kuma zai yi musu karfa ba ba zai kuma saka mummuna abin da aka yi masa da mummuna ba a zai yi hakuri ne ya kuma yafe saboda haka ne sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan ranar azumin ku yayi kada ku yi zancen batsa kada ku yi fada fada idan wani ya zage ku ko ya neme ku da fada to ku ce lalle muna azumi dole ne duk wani mai hankali ya sani cewa tayi ibadun su su gaza wurin gabatar da shi a matsayin dan aljanna amma tabbas kawa wanda bi unsa da rangwamen sa da kyautata mu'amalar sa tare da mutane zai shigar da shi aljanna karkashin wannan ma'anar ne annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa an yi wa wani mutum da ya gabace ku hisabi ba sami wani alheri a tare da shi ba kawai dai yakan cakuda da mutane kasancewan sa mawadaci yakan baiwa yaran sa umurnin cewa su kyale duk wani wanda yake cikin halin rashi sai Allah madaukakin sarki ya ce lalle mu ne muka fi cancanta dai masa haka shi ma ku kyale shi adan muna son mu ƙara tabbatar da cewa shi imani na gaskiya wani haske ne da Allah madaukakin sarki yake sanya shi a cikin zuciyar bawa sai ya gadar masa da hikima da yaqini ya zama yana gani ne da hasken Allah madaukakin sarki arwaito hadisi daga Anas bin Malik Allah ya kara yarda da shi yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito sai wani matashi daga cikin mutanen al-Ansar da ake kira da Harisa ibn Umar yazo sai yace ya Harisa ya kawai gari yau sai yace na waye gari ne a matsayin mumini na gaskiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace ka fa duba abin da kake fadi domin kowace gaskiya tana da hakika menene hakika ne imaninka sai ya ce na ne san ta zuciyata ga barin duniya sai na raye darare na na kuma yi azumi da rana kai ka ce ina kallon al'arshin ubangiji na kirkire kai ka ce ina kallon mutanen aljanna suna ziyartar junansu kai ka ce ina kallon yan wuta suna adawa da junansu a ciki sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle ka gani to ka dage ya faɗa haka haso biyu ba wani imani bawa ne da Allah madaukakin sarki ya haskaka zuciyarsa da imani imani yana da sassa masu yawa ya kamata mu sani cewa imani wato mu'mini ya kamata ya iya bakin kokarinsa wajen riko da shi annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa imani ya kasu gida 70 da wani abu ko 60 da wani abu kashin da yafi girma shine fadin la ilaha illallah mafi karanci shine ka kawar da abin da zai cutar da jama'a daga barin hanya kunya ma kaso ne daga cikin imani lokacin da wani mutum ya tambayi Imam al-Hasan al-Basri Allah ya kara yarda da shi cewa shin kai mu'mini ne sai ya amsa masa da cewa shi imani iri biyu ne amma in kana tambaye ni ne akan imani da samuwar Allah da imani da mala'ikunsa da imani da littattafansa da manzanninsa da aljanna da wuta da tashin alkiyama da hisabi to lalle ni mu'mini ne amma idan ka tambaye ni ne game da ma'anar maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا معنى للي مؤمنين قسكيا مؤمنين قسكيا دا أكود يوشي سكي تكين هالي نتورا ألا ديما سبيايا سوني وطن دا إدان عم بچ ألا مدوك كنسكي زكاة سكي كرما سكي تكادا كورجننسا saboda haka ne ma a duk sanda aka karanta musu ayoyin alkur'ani mai girma sai imanin su ya ƙara ƙarfi da tabbata su kuma ƙara miƙa wuya da kuma ilimi ba su dogaro da kowa sai Allah da ya halicce su yake kuma azurta su yarda ya ba su kariya su waɗannan mu'minai na gaskiya din suna tsayar da sallah suna masu cika rukunnanta cikin tsoron Allah da miƙa wuya domin su kasance a koda yaushe cikin ambatansa da kuma ciyar da suna kuma ciyar da wani sashe na arzikin da Allah madaukakin sarki ya ba su a fagen jihadi da biyayya da taimakon marasa karfi lallai masu waɗannan sukofi su ne masu wato mu'minai na gaskiya
idan haka kake tambaya na to wallahi ni ban sani ba shin ina cikin su ko ko a'a lallai imani na gaskiya yana da yana gadar da mai shi da cikakken tsaro da aminci da kuma nagartacciyar rayuwa dama can ba a samun rayuwa nagartacciya sai da imani Allah madaukakin sarki yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhriyannahu hayatan tayyiba ma'ana duk wanda ya aikata ayyuka na gari cikin maza da mata alhali yana cikin yana da cikakken imani to kuwa tabbas za mu sashi ya rayuwa mai matukar kyau Allah madaukakin sarki yana cewa alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub ma'ana wadanda suka yi imani zukatansu kuma suka natsu da ambatan Allah kai lallai tabbas dama da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa Allah ya ji kan wanda yake cewa dan imani ya salwanta ba sauran aminci babu duniya ga wanda bai da bai raya addini duk wanda ya yarda da rayuwa da babu addini a cikin ta to kuwa lallai yayi mata abota da karewa wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara da Allah daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai kasancewar watan Ramadan watan imani bai hana shi zama watan samar da gwaraza ba domin dai lallai azumi makaranta ne da aikace yake fitar da gwaraza na hakika Ahmadu Shauki yana fadin cewa azumi ya haramtawa kai ne wasu abubuwa da shari'a ta kawo haka ma horas da kai ne akan zama da yunwa da kuma tsoron Allah da miƙa wuya a gare shi duk wani abu da aka farlanta yana da hikimar da ya sanya aka yi hakan zahirin wannan hukuncin azabtar da kai ne amma baɗininsa jin kai ne yana kuma haifar da tausayi yana kuma kwadaitar da yawan sayin sadaka yana karya ɗabi'ar girman kai yana kuma koyar da haƙuri yana sunnanta yawaita yin biyayya da da'a ta yadda wanda ya saba da ƙoshi zai ji yunwa a kuma hana mawadaci wasu hanyoyinsa na jin daɗi har ya san irin abin da rashi yake gadarwa yaya kuma raɗaɗinsa yake ga mutumin da ya kamu da ita lallai idan muka duba alƙur'ani mai girma za mu ga cewa lallai Allah madaukakin sarki bai bayar da sifar gwarzantaka ga kowa ba sai ga waɗanda suka cika sharuɗanta wanda a cikin sharuɗan akwai cika alƙawarin da aka yi wa Allah madaukakin sarki ba tare da sauyawa ko jirkintawa ko karkacewa ba Allah madaukakin sarki yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila ma'ana a cikin waɗannan mutane da suka yi imani da Allah akwai gwarazan da suka yi wa Allah alƙawarin jajircewa wajen yin yaƙi a tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kuma cika wannan alƙawari da suka ɗauka a cikinsu akwai waɗanda suka sami shahada haka ma akwai waɗanda suke a raye suna tsumayar samun wannan muƙami ba su sauya wannan alƙawari da suka ɗauka a kansu ba kuma su rage masa ƙarfi ba haka ma gwaraza na haƙiƙa su ne waɗanda suka sayar da rayukansu da dukiyoyinsu ga Allah madaukakin sarki ubangijin talikai hakan ya bayyana ne wajen sadaukar da rayukansu da dukiyansu saboda ɗaukakar addini da ɗaukakar ƙasa game da mutunci saboda haka ne ma Allah madaukakin sarki yake faɗi cewa inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم معنا أهل الله الله يا سيرايك مؤمني دا دوكيو ينسو دا غريسو أكن زي باسو الجنة سنا يا كروة اندس كأوكا مصر دياكي في سبيل الله سو كشي أكما كشيسو لله الله يا مصر القولي نغسكي أتكي لتتفاع التوراة دا إنجيلا دا القرآن وانين يكويكي الله تكا القولي ندي سبودا هكا البشر دنكو da wannan kasuwanci da kuka yi da shi lallai wannan shine rabo mafi girma lallai wata ramadan wata ne na raya masallatai da qiyamul layli duka biyun kuma ginshikai ne daga cikin ginshikai da suke gina gwaraza Allah mai girma da ɗaukaka ya fuskantar da jawabi zuwa ga annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a cikin suratul muzammil yana cewa ya kai wannan annabi
mai lullube kansa da tufafi ka tashi da daddare ka yi sallah a mafi yawan dare banda kadan daga ciki ka tashi tsawon rabin daren ko kadan daga kadan takaita kadan daga rabin daren ta yadda zaka kai kashi daya cikin uku na dare wato sulusi ko kai kari akan haka kadan ya kai zuwa rabin dare ta yadda zai zamo kai kashi biyu cikin uku na daren ka karanta alqur'ani mai girma cikin tsanaki kana mai bayyanar da haruffansa kana mai kuma tsayawa a wajajen tsayawa kai cikakken karatu ba tare da tawaya ba ya kai wannan manzo da sannu za mu saukar maka da alqur'ani da yake kunshe da umurni da hani da wajiban da ayyuka masu yi wa zukata nauyi da wahala lallai ibadar da ake yin ta da daddare ta fi tabbata a cikin zuciya ta kuma fi bayyanar da magana sakamakon natsuwa da tsanaki da yake a cikin dare haka ma Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmu yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tatakallabu fihi al qulubu wal absar ma'ana a cikin wadan a cikin wasu dakuna da Allah madaukakin sarki ya bayar da umurnin a daukaka sunansa a yi masa tasbihi safiya da maraice gwaraza ne da kasuwanci ko saye da sayarwa ba sa hana su ambatan Allah da tsayar da sallah da bayar da zakka suna jin tsoron wata rana da idanuwa da kwakwale suke jujjuyawa haka ma mai girma da daukaka ya sifanta aljanna da cewa wato ƴan aljanna da cewa kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun ma'ana suna sun kasance suna barci ne kadan da daddare a mafi yawan dare kuma suna tashi domin gabatar da ibada a ƙarshen sa kuma suna nema wa kansu gafara haka ma Allah madaukakin sarki ya sifanta su da cewa ta tadafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun jazaa'an bima kanu ya'malun ma'ana kafadun su suna nesantar shimfidu suna roƙon ubangijin su a hali na tsoron azabar sa da kwaɗayin rahamar sa suna kuma ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su da shi babu rai da ya san abin da aka tanadar masa na jin daɗi sakamakon abubuwan da yake aikatawa lallai qiyamul layli na cikin abubuwan da suka kamata mu kiyaye su musamman ma a goman ƙarshe na wata ramadan saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara ƙoƙari akan wa'annan cikin wa'annan kwanaki goma na ƙarshen ramadan sama ma da yanda yake a cikin sauran kwanaki a ruwaito hadisi daga sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan goman ƙarshe yayi na ramadan yakan ƙara zage dantse ya kuma raya daga bayan dare ya kuma tashi iyalinsa saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana muhimmancin zage dantse da tsayawa tsayin daka domin gabatar da ibada a cikin waɗannan kwanaki masu daraja da haka wata ramadan wata ne mai matukar muhimmanci da yake sanya mutum ya iya zuciyarsa burki ya kuma gadar masa da natsuwa ya kuma tayar masa da damirinsa ya sanya shi a kowane lokaci cikin kyawawan ɗabi'u da sulki na tausayi da jin ƙai da kuma gabatar da dukkan abubuwan da za su kai zuwa ga alheri saboda haka ya kamata mu ribaci waɗannan kwanaki ta hanyar yawaita zikiri da addu'a da karanta alqur'ani da yin aiki wurin gabatar da duk abin da zai kusanta mu da Allah madaukakin sarki saboda mu kasance cikin bayansa waɗanda za su bijiro wa kamfatar da yake yi kama yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa lallai ubangijinku a cikin waɗannan kwanaki da kuke da su na shekara akwai wasu kwanaki da yake yin wasu kamfata don haka ku bijiro mu waɗannan kamfatu domin idan wannan kamfata ta same ku mutum ta yi ba zai taɓa samun asara ba har abada muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadanmu shi ne mai yawan ji da sani muna roƙonsa ya gafarta mana zunubanmu domin shi ne mai yawan karɓan tuba mai kuma yawan jinƙai muna neman shi ya ubangiji kai salati da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.